barka da zuwa. Kai. Ai tun daga can hajiya. Ajaji. Allah ya kara miki lafiya hajiya. Allah ya ba mu irin tasu. Allah ya raba ki da makiya. Dama ku nake ta nema tun ɗazu wallahi na sako ina ta ɗan dudduba sai na ga ban hange ku ba. Wallahi. Ashe kuna gani. A'a to ai ga mu hajiya. Allah ya taimake ki. Ajaji. Dama akwai wani abu da nake so na yi na alheri nake ta son in gan ku. Allah. Sabida na nemi shawarar ku akai. Faɗata. Ai mu aminanki ne na gaskiya. Ai hajiya tun jiya nake ta tunani ba a wanke miki takalmi ba ta ya za a samu dama a wanke takalmi. Akwai wasu bayan Allah ne gaskiya suna buƙatar tallafi su biyu. Shi ne nake son zan ba su 500,000 su ɗan ƙara jari. Hajiya na tunani kina da hankali? Hajiya a yadda rayuwar na take ciki ki ɗau 100,000 ki ba talaka aikin kashe kanki. 500,000. 500,000 ki ba talaka to da shi za a haɗa baki a kanki. Akwai wani shugaban ƙasa da na sani a cikin wannan Afirka nan. Shugaban ƙasa ne mai gidansa ya ɗauko daga ƙauye. I taimake ice a bayi takara. Ana bayi takara ran da ya ci mulki ran tso farko ya ran da yi ribe mai gida a firizin. Bari in gyama. Eh. Duk mutumin da ya taimaka talaka. To talaka nan shi zai kashe shi. Kuma magana ta gaskiya bari in gyama. Yawwa eh. Shi talaka da kake ganin sa. Eh. Haka Allah ya yi ko? Eh. To ka bar shi a inda yake. Ko abinci karka bai. Allah ya san abin da ya ajiye ba talaka bai da ko anini. Ki bai kuɗi. Wai. Yanzu kuna ganin dai kar a basu? To yasin kika saki kika dab Kuma kai Eh. ka tafi talaka kuɗi yanzu ko abinci. Gwara ki bai giya. ya koyi shan giya Ya alhamdulillah. sha giyan nan da biredi ya cika cikin sa. Tas. Ko ba haka bane? Ai karki saki ki Magana ta fara. gaskiya. Yawwa. Ba abin da za mu koyi. Eh. Shikenan ku jira ni ina zuwa. Mun taɓa ganin wanda ya bai gurgu ka ba? Ya to shi kenan bari ta zo ta ce ya ji bakadu. Ah. Allah saka da Ake. ai hajiya. Duk yanda zamu yi bakin cikin da ba za a ba su ba mu. Hauka ake yi. Abba. Ba za a ba. Ai bari in gama. A ya za yi yadda. To ga wannan. Allah saka hajiya. Abba kin taimaka. Allah saka Kai za ka aje ko ni zan aje? Ni zan rike. To Ai aje. na fi ka tanaji. Aje. Hajiya to wannan kuɗin ai na ga kyauta kika ba mu. Sabida dama gaskiya ku ne niyan tallafawa. Ye. Na nemi shawarar ku. Abba hajiya. Abba hajiya. Ai kin karasa kai mu. Hajiya. Ai munafikai ne mu cikakku. Hajiya. Bari in ga miki gaskiya. Ina ɗaya daga cikin tsinanin Allah. Afirka. Cikakkun munafikai ne mu. A hasara ce. Bakin ciki a wuri na kinga na hada bakin cikin ga na raba aure ya fi 1000. Irin wani abu ai bai Allah ina da cuta wallahi. Ai magana ta gaskiya hajiya bari ki ji. An je za ka yi imani karka fasa. Wallahi gwada ki muke. In kuma za ka yi alkhairi karka fasa. Wallahi gwada ta muke maga imani ki. Yawa ai Wai ya cika ko bai cika ba. imani ma a zuciya ke. Hajiya. To ni ne ku yi maneji da wannan ƙawata shiga mu je ku Hajiya, yi wa dan kanku. Qur'an- Dama ku ne ni wa tallafawa Dan to manzon kuma Allah bakin kyau. ciki ya muku kanta a zuciya. Sai an Hajiya abu Ki duba girman Allah da Annabi Muhammadu. duba iyayenki. Ba Alhaji Muhammadu ba Annabi Muhammadu. Dan Qur'ani. Hajiya. Dan Annabi Muhammadu ba Alhaji Muhammadu ba. Ubanka. Dan uwarka kai kai mata. Lafinka ne. Wallahi talla tun da muka toba an ne kira me ba mu wanki. Saboda bakin jinin ka da Hajiya wallahi da rantsa da Allah dan girma da ga. Wannan ko ƙara sa hukata mu take so. Hajiya. Bari in ga maka gaskiya. Wallahi mu baje nan kawai ta kanmu. Wallahi ta Hajiya, zamu wallahi kwanta zaki ta kashe mu. Wallahi din da 500,000 la ilaha illallah Allah tsine maka albarka. Kana ma bazan diba wallahi. Allah tsine ma albarka. Allah tsine maka Hajiya wallahi. Ya banna hege mu. Wallahi ya ka. Allah ya saba mu yafi miki da ke ga wannan mutum.